لبيك الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu daga nan wato Shaudiya a cikin kasar Makka, wato kalkashin kitchen din Na'ima Idris kitchen. A yau kamar yadda muka muku alƙawari cewa muna tare da manya-manyan waɗanda suka asasa wannan abun alkhairi kuma sun daɗe cikin wannan harka ta dafa abinci wa alhazai da kuma al'umma. A yau muna tare da ɗaya daga cikin dattawan shi wannan kicin kuma na wannan gari na Makka. Masu kallon mu za su so su ji sunanka kuma. Sunana Khalid Harun, ina zama a garin nan, na kwana garin nan, na zama da lafiya kalau alhamdulillah. Zaunin ke muna kan maimaitawa kuma kamuna a ci wannan kitchen, mun tasar da wannan kitchen don daɗin mu da daɗin alhaji, alhamdulillah. To alhamdulillah, kun ji wato gabatarwar shi Khalid wanda yake an haife shi kuma ya girma kuma yana rayuwarsa ta iyalinsa a nan cikin Saudiya. Tambayar da za mu so mu yi maka domin mai masu kallo su fahimci wai shi al'amarin dahuwar abinci misali na kicin na alhazai, kun fi son alhaji ya kawo muku ko kun fi son hukuma ta kawo muku domin saboda yawansu? Mun fi son alhaji ya ji daɗi, ya je ko zai ba hukumar shi ya ji daɗin mu, in ya ji daɗin mu zai kawo, ko ya zo da kanshi ko ta zo da hukumar shi, abin da muke kan domin shi ya ji daɗi. Shi ya ji daɗi mu a daɗi muke, alhamdulillah. To kaga dama shine ai sunan hukumar jin daɗin alhazai. Sunanta kenan. Kaga tsarin ya zo ɗaya da ku tsarin kuna yin dahuwar abinci, wato ku kun fi son jin daɗin alhazai. Masu saurare kun ji shi dai wannan Na'ima Idris kitchen, kun ga ba wai kitchen bane wanda za a yi aiki a rufe sai ta shekara, a'a kitchen ne na dindindin. Idan Allah ya sanya damar ka ta kawo ka zauna Saudiya har abada, to muna sa rai ka zo Na'ima Idris kitchen. Idan za ka yi bikin yarka ko wani abu, Na'ima Idris za su maka girki kamar yadda kake so kuma kamar ɗanɗanon gidanka. To masha Allah, bari mu je wurin kuma wato shugabannin kitchen din na gaba, shi ma mu ji irin me zai gaya masu kallon mu za su so su ji yaya sunanka domin mu ci gaba da yin tambayoyi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Isa Idris. To alhamdulillah, to kun ji ma fa sunan shi ya haɗo da kicin ɗin kansa. To Alhaji Isa Idris ko kuma Sheikh Isa Idris, za ka ba mu labarin shi wannan kicin na Na'ima Idris, asasuwar shi daga gare ku ne ko iyaye? Wannan aikin tashi muka yi dai da gurin iyayenmu. Muna garana tare da iyayenmu muka tashi da wannan aikin. Wannan aikin namu tun da gado muka yi, dole su ma su gade mu. Abin nan ko ba ma nan da kowane za su gade mu su wannan aikin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sheikh Nuhu Idris, shugaban Na'ima Idris kitchen, bayanai ya gabata daga waɗanda suke magabata ko dattawa daga wannan wato harka ta kitchen, wato kamar magabatanku. To alhamdulillahi, a yanzu tunda Allah ya kawo kun zamanantar da wannan abu ba kamar yadda su magabatanku suka yi ba. To wani tunani kuke yi ku kuma akan waɗanda za su biyo bayan ku ci gaba da wannan abin alkhairi? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da warhaka. To alhamdulillah, tunanin da muke yi wannan aikin kan ya fita daga gidanmu, gaskiya abin da muke tunanin nan, don gaskiya aikin ne alheri shi da yawa ne na. Don haka duk tunani na ni yanzu haka ina da diyata a Egypt take karatu saboda wannan aikin. Mashallah, tana nan tana karatu a irin wannan aikin. Kuma da akwai yara na biyu masu ma shi suke so su gaskiya.
dan aiki ne mai alheri da yawa. Ciyar abinci ba wasa ne gaskiya. Koma kana karɓar ma kuɗi dan aiki ne, an ba kuɗi kuma in kai abu mai kyau ga lada. Mun samu yayinmu da tsofinmu a irin aikin nan, mun zo mun shiga kuma kullum ƙaruwa muke yi. Sannan suna aikin nan babu mashinan nan, ba motoci, ba waye da yawa abubuwa, wahala ce sosai. Sannan ma da aikin da itace ake yin shi, ba da gas ba, an wahala sosai. Mu ma mun zo wannan, mun shiga wannan tsarin tare da su har muka hau wannan matsaya. Kullum ko muna nan muna karatun da za mu yi don mu shiga abu mai kyau. Duk abin da ya shigo muna so mu karɓo don mu yi gaba a cikin aikin nan. To, Sheikh Idris, masu saurare za su so su ga irin yanda motocin da suke waje suka yi layi masu tsayin marabba'in, wato 4 feet container ake ce mishi kenan ko abin ɗaukaka, wanda kuma dukkaninsu suna ta aiki. Mota a kunne take ta aiki da sanyi, ga sunan mun gansu layi sun kai guda 10. Yanzu nan za mu shiga ku gani irin abubuwan da ke ciki. Wannan kun gani kwali ne leƙe, kuma wannan kaji ne. Inda mutum zai tsaya minti 15 to zai gamu da wato kyarma. To kun ga yanda naman yake a cikin aminci da sanyi. A ta karkare dai an jawo ni. Kun gani? Kun gani? Kun gani? Hagu da dama? Kun gani? To waɗannan motoci haka suke kunne, suna aiki ba dare ba rana domin tabbatar da sanyayawa da cikakken ingancin abin da za a ba alhaji. Duka wannan ƙarƙashin kamfanin Na'ima Idris Kitchen, wanda yake ɗaukar nauyin kawo maku wannan mota ta farko kenan. Na fito yanzu daga cikin wannan ɗakin sanyin na mota, na ji ni kuma garau. Ba na jin ranar ma domin na sha sanyi. Nan kuma ruwa ne wanda za a ba ake ba alhazai. In gwada muku tsayin mota, kun ganta? Wannan shine tsayi. Ba hama muna maganar fiya wota bane anan, a'a ana maganar ruwan roba. Shi wannan gidan abinci na Na'ima Idris, wanda ya tsaya tsayin daga cewar duk abin da zai yi ya nemi halak, ya ciyar da halak domin ya samu sauƙi. Yanzu ga shi nan ana saukar da ruwan, za a tafi da shi gidajen alhazai. Wannan kasan tanidi ake cewa, muna yin tanidi wajejen kayan da za mu kawo, wajejen nama, kaza, kaji, kifi. Wannan duk suna neman gurin da za a sa su mai sanyi. Don gaskiya an ka ce sowa za ka yanka ba zai isha a lokacin nan, ba ka samun wanda zai ishe ka. Dole ake sa wannan. Muna sawa nan da akwai firezozi da yawa cikin kicin. Banda wannan da akwai motocin da kuka shi, wanda da akwai cikin su ruwa ne don ya sanyi. Da akwai wanda za ka samu silemu ne a ciki mai sanyi. Da akwai wanda za ka samu kaji, wasu kifi, wasu nama. Alhamdulillah mu kullum muna cikin aikin nan gaskiya, ba hai a cikin mu ce haji ko wannan, kullum aikin mu ne wannan. In ba haji muna ciyar ɗiyan gari. Insha Allah bai iznillah. To muna godiya da wannan tambayar da aka mana, kuma da nuna aikin mu. Da mu gaskiya ne zan ce kullum a shirya muke, kuma duk saboda alhaji. To kuma muna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.